Yawa! Yau ne yau. Allah kawo yaro ake gidan nan. Ko zan sami Nabila kuwa? Bari dai Allah ya kawo yaro in tura shi. Wallahi malam me haka baka gani ne? Na zo dan jam'iyya a dadan tura a kira min yarinya ma ya kazo kawo ni. Kai wannan daga gani is busy wallahi baka da ko sisi ne. Ba yaro kai ai in dai kudi ne mu akwai shi. Allah ka yaro. Haka zo nan ake ka. Kaga wannan gidan? Yawwa ka je gidan nan ka ce Nabila ta zo. Kaji? Yawwa je ka. Kai zo nan yaka. Wancan ni ai. Allah share shi Allah. Ai wancan ajabuna ne. Allah shiga nan gidan ka dan kirawo min Nabila. Allah shaf Ni ko wancan ni ai. Allah manta da shi je ka dawo zan ma wani abu. Yawwa yaka. Kai me wancan garin ya ce maka? Ce mun ne wai ita mutum ba. Ka je wai ka kira mai Nabila. Wannan ajawan shi ma gurin ta yazo. Je ka, nagode. Kai malam me ka zo yi nan? Banda a jawo ne kai zo wajen yarinya ka zo wajen ta. Banda kai a jawo. Kai me kake cewa? Zo wajen yarinya ka ce zaka zo wajen. Ai ko a dan tallaki bi ba zan dauke ka ba tun daga ta nan kowa ya ja gefe a gani. Amma kai baka da lafiya. Ka ji da shi dai a gani dai. To bari mu gani da kai. Ke tsaya mana ƴan mata saurara mana. Soyayya ce ta kawo ni haka ne mana. Gurin wannan daga yau na daina soyayya. Ni gurin wa zan je ma. In kin yadda sai ki zo mu gangara mana mu je gidan mu sai su ganki sai su ce mun mana. Thanks. Fresh from beautiful art. San da ziya. Lafiya kalau yawa. Kai gaskiya waɗannan su raina mun hankali. Kalle ni da kyau ni ma ai normal ne mana. Gashi wankan da ne kin san cizo ne mana. Ko dai bai cije ki bane ke duba mana. Wai yanzu har da irin wannan yake kawo gurin ki. Ga ta fara ce Kin ga wanda ya zo kalle shi wani ganshi. ya daki na. In na aure ki dole in baki mota na sannan in kai ki Saudiya baby ni shine buri na. San ki zai sa sai Kin ga ba irin su ba. Wannan me zo yanzu gurin ki? Saboda Allah. Kai uskus din me nake ji a nan wajen? I got something on my mind. Kai banza kai Kai wallahi kai. Kai wai me yasa kika zo nan wajen kika tsaya? Yarinyar nan ina miki magana ba ki aji. Wa'annan fa da daga kin mun taron gosu daga ce a filin iri. Baba sai da Baba barka da yau. Barka ne. Mun lafiya. Ya gida. Lafiya kalau. Madalla. Ya gida ya al'amura dama ba. Daga cikin wane sirikin nawa daga In kashe duka jari na. kai ka nuna shi watan Ramadana ne kuke nuno mu? A ba wai watan Ramadana ba shi din dama shi nazo na tadda a nan ne. Shine kawai na ce da bari ta dan fito mu dan gaisa da ita haka. To. Amma kuma baba ba za a yi haka ba. In ta kama sai in je in sai da kudana. Baby, na ce ina son ki mana. Kawai dama na ce ta zo mu gaisa ne saboda yanayin abubuwan sai a hankali. Kai damuna. Allah dan juyo sai ki mun murmushi mana. Kai dama daga ganin ka kai zubin barin ka je. Ni tunda na ganka dama hankali na bai kwanta da. Kai dan larai dama kakanka ya ce mun zaka zo. Kai ne dama? Allah ne ba. Ai ban san kai bane ba. Wallahi tallahi. Kai Kai She looking very fly when she so kai. Ya Allah dan samu ya 50 wajen zamu dan ƙara ruwa ne na ce